Action! Assalamu alaikum masoyana. Ya ku fara kallon sababbin fina-finan a cikin tashar daga TikTok. Shiga abu. Action! Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zainab Ibrahim, jaruma masana'antar Kannywood. Ina masoyanmu, ina ma'aurata. Ga sabon fim ɗinmu mai suna daga TikTok. Fim ɗin wanda ya kunshi abubuwa da yawa a cikinsa, kar ku bari a baku labari. Dan nima ina ɗaya daga cikinsu. Na gode. Stop lighting. All of you come here. Ku zo kun siyar. An ce mu. Iya na sawo, iya matan sun siyar. Yau mata kun yi goshi. Ni mata na mata sun siyar. Mata sun siyar. Kun yi goshi. Masha Allah. Mata mun sai wani turo mu wata aya take. Aya ce ga daɗi ga garɗi ga mantuwa musamman ka sa ta a baki ga suka bi suka ji ta Switch off. Wannan siyasa siya na gun gardi da galu ga uwana na sa'u. Wannan ba zai taɓa siyarwa ba wallahi. ta zama mana ba Kai. wake sai tattin ne kirki wanda kowa ya caji ne ko yi ran jana. Dan uwanka dan uwana sa'u ne ran da galu. Yawwa ke zo garan da ne ko me ma. Oke me kuli kuli. Wannan gyaɗa marmaro da taɓa. Oke hadda tubus. Ke ma tubus ci. Kai. iya Remove your wala ba inda zani ka ga in zaka sai kayan nan ka siya ka ce wannan mata zaka siya siya matan nan da me suka fini da shi can fini da kan sunan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani me za su nuna mu Magadirin. kuma ciko ne magadirin. sun bilura ita kunya ma baka ci ba Ai sun ne ko ne Allah gaba ɗaya da siya. ka ce ba za ka siya ba kuma ka kira mu To kuna yawo da rijali gardi. to don Allah dan annabi kai kai magana ko za ka ga ta kuma sai kana ga magana banza wai ba ga dan kwaliya kai na ba kai duwo ne kai idan ka Zama gardi. Kai. Wallahi ba siya ba. Ai kuma sai a dan Allah ka akwai a kan sana'a yanzu ba za ka baje min sunan ba nan ka gama cika baki min to kana cewa za ka iya buge kato ya kwaje Wadin. an taba sana'a mu kai shiru ka ta baki ka baje min shi ya masa je gawata. kai baje min shi ku yi hakuri zan fita da tsaicin kaina a ka in ci da mara da shi sa sha biliti wa wallahi ga abin ne yi ne istighfar aslan ga kudin la na kunta daurin dan kwali na a waje kai baje min shi kai Gaban kiɗan sarkin sauti alwasan zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya kan wannan harka. Miso nake ko da malam idan ya ji sai ya taka. Ya ce da ni ga mai nono aya. Mai nono aya. Gaban kiɗan sarkin sauti alwasan zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya kan wannan harka. Miso nake ko da malam idan ya ji sai ya taka. Ya ce da ni ga